zuciya da hawaye, na yi kirarin annabi na yi kiran ne, dan na san za ya tsare kuma ya kiyaye. In na ji an ce annabi sai na dimoce, sai na ji dai ya yi fari sai na kasance, gani na zo kun kama aiki da barance, kai mun sigarar kama aiki na azance, na yi ladabi na tsuguna annabi gani, dan na san kai ka zai sa ka kula ni, na yi roƙo kun kama aiki ka ɗaga ni, kai mun dabba'i ka da wani ɗaya taɓa ni, na yi nufin halara in yi shigowa, na yi rauni zunubi ya yi tarewa, na yi kiran gausu da shi na yi fakewa, inda na ce shehu ciki zan yi shigewa, in na shigo halara zan ta kiranka, in yabi ƙarshen matsayi na a iyaka, in yi abubuwanka ina ƙara kiranka, zaɓaɓɓen rabbi ilahi ya daga ka, mai daraja da dajoji da mukamai, mai daɗin lafazi ne na kalamai, sannu karimi ubangin ka karimai.